Shege Liman. You don't enter down full of house. We married just this week. Well, you want to go knock and back? I'll go tell them full of now. Make that Liman no scatter that one thing. Wallahi baya ne. Ki tabbata? Wallahi tallahi. Duk Allah ka san dai ba mu da lokaci. Wallahi na ga yabi baya. Babu matsala komi. Baya nan. To mu shiga. Bai nan mu ne haba. I saw your wife. I saw Malam enter the house. You better say you want to go meet your wife. Come now, come. Kai dole Arabi ni ba boko ba. What? Come now. I saw Malam enter the house. Kai saddi ma da kai ma. Saw the Malam? Saddi ma da. What is Kafiri Malam? Come. Shahari kana kawo ba. Wallahi ina da uwa. Ka kira mu. Da yaushe ya kai ta. Ka san dai kunye ta. Kai ne ka ta. Uwar gida sarauniya mata. An jani ga uwar gidana. Malima. Amarya ne ba mu. Mini ma ya miki. Ya haye. Lima. Ka haya mata ta. Dan bulala kai kuri kai mene wallahi kuskure na ga san. Kuskure? Bari in gaya maka. Wallahi ban bugun kaman zakin ka. Amma ko mata rama. Ko mata rama.